Sunana Dadi Hikima Inkiya Ojo Awale mai dabba sanda ya. Na ce sanda ne saboda ina farin cikin sanar da masoya cewa gobe Monday Litinin kenan gobe 30 ga wata da yaddar mai duka za mu saka muku trailer sanda da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ina mai suna Dadi Hikima TV. Yau wato a sauƙaƙƙiyar hanya kana waduwa kan dina ka shiga cikin account dina to kawai sai ka nufi nan kaga ga YouTube channel dina to ga link din nan kawai nan zaka tose kaga zai watsu ma kawai sai ka danna subscribing sai ka danne notification da zaran na dora zaka gani ko kada ku bar su da raye